baka taɓa burge ni ba irin yau. Kamun komai. Ka bani bazata. Yaushe kai wannan tunanin? Me yasa ka ɓoye min baka gaya min ba? Don ne wannan shan matar ta yi. A matsayin mai karɓo ta. Mai muni wanki ko mai shara ko kuma mai fifita. Nawa aka yi za a dinga biyan ta duk wata? Ko dai a baiwa ka siyo min ita? Ke, saurarin da kyau kici. Mata ta ce, kishiyar kici kike gani ana.